Al-Ihsan TV Hausa, labaran gaskiya, ilimi da tarbiyya. Wanda aka ba su kamar ka ba da mahaukaci ne bindiga kuma ka ce ya gadi, to abin da yake faruwa, to mun yi abubuwan da za mu yi a Badon lokacin da muka yi taro na koli muka fito da shugabannin, kuma a lokacin mutane sun yi la'akari da irin cin mutunci na jam'iyya da 'yan jam'iyya da waɗansu suke yi su 11 kuma ta kore su, kuma wuke yana ciki saboda ya yi kurici cewa shi ba baya tare da mu don mu ci zaɓe a 2027. Ya yi kurici cewa abin da yake nan shine ya ga ya kashe mu, amma duk da haka waɗansu mutane har da 'yan uwanmu ma suna bin sa a makance kuma a ɗemace. Abin da yasa na ce haka, mutumin da ya fito ya irarin cewa haka ai bai kamata ya zauna a jam'iyya ba, sai koma ɗaya jam'iyya. Dama jam'iyya zaman mutane ne, haɗuwan kan mutane ne wanda suke da ra'ayi ɗaya, ra'ayinsa ba namu ba. Mun yi haƙuri na shekara 5-6, to amma mun zo tik mun zo kwakwara, shi yasa aka kore shi. Amma yanzu za mu zo a yi inauguration tun da an yi rantsar da wayannan sabbin shugabanni za su fara mitin, sun kira mu zo mu ga farkon mitin su, shikenan suka zo suka fara suka shiga tun karfe 7, 'yan sanda suka kawo su har an harbi yara na, an dudduki mutane. Shi yasa muke nan, ko a yi rai ko a yi mutu, dole ne mu zauna mu kare demokradiyya, dole mu kare 'yancinmu. Kuma Najeriya a gaskiya muna da matsala, saboda gwamnatin nan ba ta ba da lokaci ta duba cewa siyasa ba shine kaɗai kawo mu ba, akwai aiki a cikin siyasa, wato an zaɓe ka. Amma gaba ɗaya sun tsaya suna siyasa, suna bin gwamnoni, suna bin sanatoci, suna bin abubuwa, suna so sun kashe duk sauran jam'iyyu da suke na adawa, tun sa matsala a cikinsu. To mu ne muka rage, to mu ba za mu kasu ba in Allah ya gashi an haɗa a wannan wuri kun ja tinga sun ja tinga, kamar wani mataki na ku dauka na gaba? Ai tun da muka ja mu muna tare da Allah, saboda 'yan sanda suna tare da su, don ma Allah ya sa muna da dan abin da ake ce immunity. Ai da sun harbe mu, kun ga dai mu muke abin nan. An mun tear gas, an yi wa Shehi Makin da gwamnan Oyo, an yi wa chairman din mu, senior advocate ne wanda ya san shari'a da ba ruwansu. Abinda minista ya faɗa, don shi yake da kuɗi, shi yake da gwamnatin tarayya, zai ba da filaye da sauransu, shi ke na abinda. Da aka kamata mu yi tunani, mu yi amfani da kwakwalenmu, mu san cewa ba lokaci ya yi da za mu yi amfani da tunaninmu ta wajen tsoron Allah, ganin cewa shi ba siyasa dole shi ne kafa da ake bi a kawo more rayuwa wa al'ummar Najeriya. To gama a wannan wuri yanzu wani mataki za ku ɗauka a yanzu? Mu mun ɗauki mataki na farko, mun zo an ce ba za mu shiga ba, mun nuna ko ana ruwa ana shahu za mu shiga, mun shiga. Kuma yanzu muna nan mun kore su, saboda sarkin yawa fi sarkin karfi aiko, muna da yawa sosai. Shi yasa muka zo muka zauna a nan, kusan cewa mun shiga, ko da yake ba a yi mitin ɗin da muke so a yi ba, amma mun shiga. In suka fita mu ma sai mu fita. Mu ba mu ce dole, ai police ne suka ce mu ja baya, kana gani mu ba ma faɗa da 'yan sanda, mu ba irin wanda za mu bude ido wa soja bane, irin na wuce wanda ya ci mutuncin sojoji yana amfani. To ya zai bai ci mutuncin sojoji ba? 'Yan sanda suna masa abin da ya ga dama, ya ci mutuncin mutane, ya kwace filayen mutane, ya ci mutuncin mutane, ana gani ana shigo. Wasu dole mu canza yasa ba za ku mai da wuka ku bai ba a cimma maslaha da daidaito? Ba za a cimma maslaha ba, shekara 6 ana hakuri ba a cimma ruwa ba, sai a zauna haka. Ana so ne kada mu sa wani ya tsaya dan takara a jam'iyyar mu, kuma mu ba za mu yarda da wannan. Al-Ihsan TV Hausa, labaran gaskiya, ilimi da tarbiyya.